Assalamu alaikum uwa. Barkan ku da kasancewa da Diba Tech a daidai wannan lokacin. Sunana Muntazar Hassan Abdullahi. A yau insha Allah tutorial mu zai bayani akan wani application mai matukar amfani. Shi wannan application amfani shi zaka shiga cikin shi ka duba abin da ya maimaita kansa so biyu a wayarka. Alal misali bidiyo, hoto, waka, document da ma sauran abubuwa. Kuma ka goge shi ba tare da ka samu wata matsala ba. Na ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ga yanda ake yi. Da waɗanda suke sababbin zuwa a wannan channel ina mai roƙon ku je ku danna alamar subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda bidiyoyi na masu muhimmanci da su dinga wuce ku. Da fari zaka shiga Play Store ɗinka kamar haka. Bayan ka shiga sai ka danna search ka rubuta duplicate file kamar haka, duplicate file, sai ka danna search kamar haka. Bayan ka danna ya kawo ma wannan fuskar, zai kawo su kala da yawa to wanda zaka tsoka shine na uku din nan shi zaka tsoka. Sai ka danna shi kamar haka. Ni da na riga da na yi downloading ɗin, kun gani na riga da na yi downloading ɗin zan danna open kawai, amma waɗanda ba su yi downloading ɗin sai su install. Idan kuka kula ƙasa mutum 16,000 sun kai review ɗin, sannan ɗan shekara 3 zuwa sama zai yi downloading ɗin, kuma in kun duba kusan mutum sama da miliyan 1 ne sun kai downloading ɗin. Kun ga application din yana da matukar amfani, abin da zamu shi mu danna open kamar haka. Bayan mun danna zamu jira ya bude, bayan ya bude zai ba mu umarni sai mu sa allowed. Bayan ya buɗe ya ba mu allowed, zai nuna wannan fuska. Shi wannan na farko scan duplicate image, shi amfani ne zai nemo ma hotunan ka waɗanda sun ka maimaita kansu, zai nemo ma su da ka danna shi kamar haka. Kamar yanzu kuna gani yana 55%, bari ku gani kamar haka. Yana sakin zai ci gaba da sakin. Yawwa, kun gani wannan duk hotuna na waɗanda sun ka maimaita kansu, yanzu wannan duk shi ne yanzu. To abinda za ka yi shi ne za ka danna wannan delete now. Kun ga hotunan nan na waɗanda sun ka maimaita kansu, ga su ne ya ce ne kusan 1.0 MB size. Kun gani ko? Yanzu na goge kamar haka. Yanzu na riga da na goge hoton da ya maimaita kansa. Shi wannan kuma na biyu din nan scan duplicate videos, shi ma irin bidiyon da ya maimaita kansa kamar haka. Bayan na shiga shi ma zai ta sakin. Bayan gama zai nemo bidiyon da suka maimaita kansu. Kun gani ko? Kun gani wannan shi ma? Kun ga wannan shi ma? Duk su ne bidiyon da suka maimaita kansu. Shi ma kun gani ya ce ni kusan MB 8.44 MB size. Kun gani ko? Sai ka sa shi ma nawa ka goge shi. Bayan ya goge kun ga ya koma 3. Sai wannan shi kuma duplicate audios, wannan sai mu danna shi ma kamar haka. Shi ma zai ta sakin
zai ta satin. Kun gani waɗannan duk waƙoƙi na waɗanda sun ka maimaita kansu. Shi ma sai in goge. Kun ga shi ma ya cinye kusan MB 4.25 MB size. Shi ma sai in goge kamar haka. Bayan na goge kun gani yanzu zai ci gaba da loading. Bayan ya gama loading ya yi min deleting. Bayan min deleting wannan tsallake da dinga ba gani shi ma sai mu dinga candidate dos ɗin irin wasu document ɗina da nake da su. Gani ina da shi ma document wanda ya maimaita kanshi. Shi ma ya ɗan ci mini space na goge shi ma kamar haka. Kun gani ya nuna wannan fuska, to sai in danna wannan na ƙasa ɗin ga scan all others file. Shi wannan scan all others file ɗin ga shi amfani komi da a cikin wayarka, komi irin bidiyo, waƙa, hoto, shi amfani ne ya ce ya yi scanning ɗin ya bido abin da ya maimaita kansu so biyu. Irin hoto, waƙa duk shi na wannan. Da ka danna shi kamar haka go yanzu already kun san na riga da na goge komi nan. Shina ya ce ne no duplicate file found. Bai samu koyin ba kenan wanda ya maimaita kansa. Don wannan ita ce hanyar da za ka iya gano abin da ya maimaita kansa so biyu cikin wayarka. Kun gani ko? Storage ɗinka ma zai ma rage idan ma ka je ka duba abin da ya maimaita kansa so biyu a cikin wayarka. Idan ma ka goge kai ma za ka samu space yanda za ka iya tura wasu abubuwa a cikin wayarka. Don haka na gode da wannan ziryartar tawa. Allah ya bar zumunci.